tibiyar magani mai inganci. Assalamu alaikum, sunana Zahiruddin Yahaya, daga cibiyar magunguna ta Afuwa Washfa, ma'ana cibiyar hakuri da waraka. Duba da bincike da muka yi bisa koyarwar addinin musulunci, muka gano maganin cutar HIV. Jita-jita na yawo kan cewa HIV ba ta da magani, wanda hakan ba gaskiya bane, domin Ubangiji Subhanahu Wata'ala babu wata cuta da ya saukar bai saukar mata da magani ba. Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ce, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi ahalin abu idan kun kasance ba ku sani ba. Yawancin mata da suke fama da cutar sanyi, ƙabar mahaifa wanda ake kira da fibroid, da kuma wanda ƙirjinsu ya zube, wannan magani namu da muka yi wa lakabi da suna maidani budurwa, daga cibiyar Afuwa Washfa, cibiya ɗaya tilo da babu kamarta, gurin kyautata wa mata domin sa su farin ciki, don faranta wa mai gida, don kyautattuwar aure. Kwarai kuma mun samu yabo daga gurare daban-daban, daga sassa iri-iri, wanda suke kiranmu suke mana godiya na dalilin waraka da suka samu daga maganin ita wannan cibiya tamu ta Afuwa Washfa. Haka zalika, muna ba da taimakon cutar ulcer, asma, ciwon ƙoda da kuma istimna'i, ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai bukata. Ku sani jama'a, istimna'i na haifar da matsaloli daban-daban, kamar gani garara-garara, saurin mantuwa, saurin inzali da sauransu. Jama'a ku sani, istimna'i ko sau ɗaya taka aikata shi yana haifar da waɗannan matsaloli. Masu cutar sikila, sikila ko da ta kai ƙadamin da ana ƙara wa mutum jini, cutar typhoid, ciwon hanta da sauran cututtuka, muna ba da magani kuma a warke da izinin Ubangiji. Za ku samu cibiyar Afuwa Washfa a ɗorayi ƙarshen waya, kan titin Yamadawa, daidai layin dagaci, plazan da take kan kwana, shago mai namba 6. Kuma muna tura saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya, ya same ka cikin aminci. Rashin sani, rashin sani. Rashin sani, rashin sani. Sajida, yanzu misali a ce ki rasa Kabiru a cikin rayuwanki, ya zaki kasance? Tashin hankali, wannan ai babban magana ka ɗauko. To gaskiya ina ji ni dai a raina, idan aka ce na rasa shi, to a ɗayan biyu ne, ko ni ma in rasa raina, ko kuma a tsince ni a gidan mahaukata. Kin ga Sajida na, ki kyale sa wannan, ki rabu da shi yanda kike so, na haka nake son ki. Ka ji wata magana? Kai yanzu ya kake ji in aka ce ka rabu da Husna, ya za ka ji a cikin zuciyarka? Duk sanda na rasa Husna cikin rayuwata, dama Allah ya kaddara zan rasa ta. Kuma duk abin da Allah ya sa ka rasa ta, ba zai zama ƙarshen rayuwarka ba. Abin da Alkasim ya faɗa ya faɗi daidai, domin duk abin da ka rasa a rayuwarka, kar ya zama na shi zai kawo ƙarshen rayuwarka. Waɗannan mutanen ku dai ko ni dai ba naji ku banna da saji dana kawai. Saboda Allah, saboda Annabi, yanzu ita wannan aka ce za a fita kodiyo shi sai ta bata mutane rai, lokaci ranka ya baci. Haba, na ce ta sauri gaba ɗaya, yanzu ya zan yi, ina son in fita aiki. Ba sai yanzu kawai take fitowa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai haƙuri da Allah, na san yanzu za ka ce za ka yi faɗa.
amma saboda Allah tun yaushe ne sai miki ki fito sauri nake kuma kin sani ina zuwa. Hello, assalamu alaikum. Ina eh na kwana ina gaciya a ga nan dai daman hanan zan kai unguwa ni daga nan ni kuma sai in wuce gurin aiki to ba damuwa eh zan zo insha Allah gani nan zan zo amkin ga ina ganin kasuwan nan fa sai dai ki tafi ki kadai saboda in nace ta kira ni tana son gani na ina ganin fa sai dai ki tafi kasuwan nan saboda in nace ta kira kin ga tana son gani na ba za ta tsare miki a dai sau yawa mi a dai sau ga wani nan ma an san Allah yawa mu dai yawa mi na fa da Allah zaka kai ta kasuwa ni yawa shiga da Allah ki yi dawo da wuri yawa a sauka lafiya babun ku koyi zan je in bashi wani abu tunda ke sajida wannan waye aba aboki karatu na ne daman an mana lecture ne shine muka zo muke tattauna akan abin da aka daman in an yi lecture kuna tattauna ba a yi rubutu kakkile na mun hankali abba ina gaya mata in tana rikewa da ka amma ban yi kama da wanda za ku rena mun hankali to ina so ki sani sai ki zaba tsakanin karatu da aure dan Allah abba kai hakuri ka fi kowa sani karatu muradi na ne ni gaskiya na zabi karatu na zan daina abin da nake to abin da nake so da ke tunda karatu kika zaba kuma dama shi nake ta kokari ki nake kashe kuɗi nake mai yawa akan karatun ki dan haka yanzu zaki tashi zamu tafi wajen provost ya kamata mu je a rubuta daga yau in na kuma gane irin wannan matsalar to tashi ki bar nan guri ina mu je wajen provost zan zo in sane mallam sai kuma daga yau ba kai ba in na kuma ganin ka da ita to ba wannan zancen za a yi ka ji da kyau sauka lafiya Rashin sani Rashin sani Rashin sani Rashin sani Assalamu alaikum yarda da Allah ita ce kafuwar kowane mai imani musamman wajen bauta ubangiji domin samun tagomashi a ranar karshe neman lafiya wajibi ne ga dukkan musulmi sai da lafiya ake yin komai hakan yasa muka kawo muku tallanci biyar al-ihsan wanda muke bada magunguna don samun sauki da waraka ga cutukan da suke damun mutane cibiyar muta al-ihsan mun kwarance wajen sarrafa ingantattun itatuwa izuwa ga nagartattun magunguna domin taimakawa al'umma su samu sauki da yardar Allah magungunan mu na cibiyar mu na al-ihsan suna zama kariya izuwa ga al'umma domin samun ingantacciyar lafiya cikin baiwar da Allah ya hore wa wannan cibiya ta al-ihsan muna bada ingantaccen maganin HIV kuma insha Allah cikin ikon Allah dai in an yi amfani da wannan magani muna sa ran samun sauki
dawwamamme. Haka zalika muna bada maganin sanyi kowane iri ne, haka bangalan iska ko jifa ko sammu ko kuma masu fama da matsalar istimna'i. Wannan cuta ta istimna'i tana kawo rashin haihuwa ko kuma matsalar kankancewar gaba ko kuma zubewar gashi. Zamu bada ingantattun magungunan mu a sha'awar ke da yardar Allah. Wannan cibiya tana bayar da kan maganin namijin dare, mugayen mafarkai, kambun baka, shafa aljannu da dai abin da ya shafi irin wannan matsaloli, kuma ana samun nasara insha Allah. Alfahari da nake da kaina wajen zama na lafiya da kaucewa cututtuka shine hada kawance da nayi da cibiyar Al-Ihsan. A cibiyar Al-Ihsan kowace mace take cika sunanta wajen samun magunguna kamar matsalar sanyi, gyaran jiki, lalacewar aure da kuma gyaran amare, masu matsalar rashin haihuwa, hajijiya, kuma matsalar zubewar gashi, yawan firgici da kuma dukkanin nau'ikan kayayyakin mata. Mun tanadar musamman saboda taimakawa mata. Me kuke jira? Kar ki sake a baki mamaki. Ki zauke ki zama ta farkon da babu kamanta wajen kulawa da lafiyanki da gyaran jiki domin ki zama zara a cikin taurari. Cibiyar Al-Ihsan tana maraba da zuwon kowa da kowa a koda yaushe. Za ku samu wannan cibiya a garin Kano, Dorai Karama, ƙarshen waya, layin boda, gidan shehu Baban Shehu. Cibiyar mu ta Al-Ihsan tana Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Niger, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran kasashen duniya gabaki daya. Har kullun sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da kwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauki ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Al-Habib. Idan ana maganan ado da uba ake ado, amma ni albishirin da zan yi wa ƴaƴa mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Al-Habib nake yinawa Adam domin samanta ingancin lafiya ta da kuma rayuwar ma'aurata. Dan a cikin cibiyar Al-Habib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin musulunci. Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaki da wannan kwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai dauke da wannan cutar ya samu sauki cikin kankanin lokacin bi'iznin Allah. Ba mu tsaya iyanan ba, mun sake nutsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah tabaraka wataala ya saka maganin bil'adama a cikin su, musamman masu dauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, kankancewa al'aura tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basur kowane iri tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri. Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Al-Habib ta yi wa ƴaƴa mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata, kuma a sha'awar ke bi'iznin Allah. Muna garin Kano, gandun Albasa, daga jirgin ƙasa hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBE, Aminu Inuwa Plaza, saman Bini, shago mai lamba 20. Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasar Saudiya, muna da wakilin matan, ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke. Cibiyar Al-Habib tana yi wa kowa da kowa godiya. Maraba da zuwan kowa da kowa. Assalamu alaikum. Mun gode. Sajiya ummi munyin kasa. Ina zuwa haka? Wallahi jiya ce ta aikin na tsaya ina neman abin hawa. Masha Allah. To ya kawanta wata kin? A kawaki tana nan lafiya alhamdulillah. Ta ma tafi kasuwa da na baro ta. Ni ma kuma sai in na ta aike ni zan je dan siyo mata abu. Okay. Wallahi. To kace ina gaishe ta, an jima zan zo, akwai maganar da zan yi. An jima ki zo? Ka ya ji ubi anya ba gulman nan mace kuwa gulma ba wani gulma kai ga ya mata haka to shikenan ba da ma amma duk da haka to ba da ma amma duk da haka ina ganin abin da zai ki hau mana sai rage miki anya ba. Okay to shikenan. Yawa to ba da Allah. Yawwa barka da rai. Sau jiran ne cin min na zo ranka na karbi.
Sardauna ko? To ko kace ta da waki? A'a. To ai tambaya ce ko? Kuna kama ne? Ko kana ma kace ta da waki? Ko dai ba ta da waki bace wannan za a sha su ko? Hello, assalamu alaikum. Wai ina kika shiga ne gaba ɗaya ni tun ɗazu ina ta neman ki banka. Alhaji, ai a'a. Ai anan kuka manta wayar a cikin ɗaki ai. Ɗaki kuma? A ɗakin hotel mana. Wai wanne ɗakin kake magana? Eh, yanzu aka fito min da wayar an je share ɗakin kun manta ta a ciki. Eh, haba alhaji, yanzu fa kuka fita daga hotel ɗin kai da ita. Okay, wani hotel ne? To alhaji, wannan din maganganun ai ita za ku yi wa can. Ni to alhaji na gode. To shikenan sai an jima. Ni za ta yi wa haka? Auda mun kir cin amana ta take. Bari in je cin da kaya. Ko baris ko baradasko. Abin da bashi ne ka ba faɗan da ba naka ba ai daɗin gani ne. Yau bari ta karasu. Sai malama, ɗanin gurin. Me fiye da me ya faru me nai maka? Ashe di zaki ta amana? Di zaki ta amana? Shin amana? Me da bi? Amana, amana ka ta me na ce? Ali fa me da bi ki zaki yaudare? Wallahi, kika saki kika karasu nan gurin. Allah sai ne kasa kasa da ki.
kuma lafiya kike tambaya ta? Me ne maka bibi? To ba ni ne wanda lafiya ba. Tsoho na gida eh da tija ba shine bashi da lafiya. Ubana? Eh shine bashi da lafiya. Kuma wallahi na sike ki saki uku. Inna lillahi wa inna ka sake ni. Alƙawari kaya ne ga dukkanin musulmi. Ko kuma mu'mini wanda yake so ya sadu da ubangijinsa lafiya kalau. Kuma shine cikar kamalin kowane irin dan adam. Haka ne yasa kasar Libya, Algeria, Niger, Cameroon, Saudiya da kuma sauran kasashe gaba daya suke yin godiya a gare mu saboda sun yi amfani da maganin mu sun sha sun warke. Wannan shine dalilin da yasa cibiyar al-Ansar a kodayo shi muke bincike don cika alƙawarin da muka dauka. Wajen samun ingantattun magungunan mu, wajen bawa marasa lafiya don farin cikin su. Babu mai cikakken galihu face sai mai lafiya. Kuma da bazata ne dukkanin mai taka rawa yake taka rawarsa. Kan batun ciwon istimnai wanda yake haifar da yawan mantuwa tare da kankancewar gaba. Saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, ramar jiki, karancin mani tare da rage sha'awa. Wanda yake haifar da matsaloli iri-iri wanda karancin lokaci ba zai bar mu zaino muku su daga daya bayan daya ba. Wannan sai in kun zo cibiyar mu in Allah ya yarda. Ta bangaren cutar da take rusa dukkan garkuwar dan adam da sanya rama da kurzunu da kuraje da suke fitowa a jikin mutum, yawan amai da yawan damuwar da take tayar da hankali, alhamdulillah cikin iko da yardar Allah muna bada maganinta da za a sha cikin kwana 40 a rabu da ciwon. Cutar sikila wata irin cuta ce da ake gadanta tun daga iyaye. Tana daga cikin cututtukan da ake guje mata kafin faruwarta. Idan kuma har cutar ta samu, to tana da wahalar magani. Don haka ne cibiyar mu ta Al-Ansar ta yi bincike tare kuma da masana masu binciken lafiya. Muka gane cewa za a iya samun sauki musamman ga yara da take azabtar da su. Za a iya samun sauki a tsawon kwana 30. Muna ba da taimako ta bangaren matsalar hadda wajen karatu. Ciwon ƙoda ko ciwon hanta. Typhoid da malaria. Sihiri ko kuma ciwon asma. Shafar aljanu, ciwon suga, ciwon ido da sauran kowace cuta da take damun ku. Bangaren mata suna da cikakkiyar galihu a wannan cibiyar tamu. Haka ne yasa muka ware musu wuri na musamman domin zuwa musu da magunguna domin gyaran jikinsu, zubewar gashi tare da rikicewar al'ada da kuma rashin haihuwa, sanyi da kuma namijin dare da kuma kowane irin ciwo da ya shafe ku mata. In Allah ya yarda, idan kuka zo cibiyar mu ta Al-Ansar za ku samu sauki kamar ba ku taɓa ciwon ba. Babban ofis ɗinmu na garin Kano Sharaɗa Ja'i daidai gidan man ɗan murna. Sannan a garin Gombe za a same mu a tashar Duku Alhajin Yara Plaza. A garin Abuja muna mararraban yanya Orange Market saman Benin. Mutanen da ke Maraɗi za ku same mu a masallacin Jingili saman Benin Jano. Mutanen da ke ƙasar Libya za ku same mu a Sabaha, sannan ku samu maganin mu a Misrata. A Algeria muna Tamara Seed kasuwar Tapsit. Muna aika saƙon maganin mu a duk inda kake cikin aminci da yardar Allah.